Don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kudo, jaruman na Amal Umar, gaskiya in dai kyau ne makura ce. Kalle ta anan kamar ɗiya Fulani, jibo wani hoto da muka yi da ita a matsayina na fans ɗinta. Rahab kuɗin balin ɗin balɗin wallahi tallahi. Wannan to ai kwanaki ta je rugan mu ka gane ta raba mana shani goma. Ni na ƙara akan nawa ya zama 15 yanzu na ja garke nawa. To ai ba anan ta tsaya ba in dai Amal Umar ce. Kaga kwanaki da muka haɗu da ita na je gunta ziyara ta ɗau 10,000 ta bani. Ta bani abaya ba budurwata. Sannan ta bani lafaya. Ta ban atamfa mata. Wallahi kan ɗan ko akwai mutunci wallahi. Kamar dissa nake dissa. Kai ya sa yare wato do yake ciki ne ai Nasir yare ko zancen me naga kuke ne kuka bau gasar ana wallahi akan wannan kyakkyawar jaruman nan ce Amal Umar. A haba dai Wallahi to ai an dai Amal Umar ne kwanan nan ina gaya ma ta bude wani shago a Hotoro kwanan dan baki Amal Umar collection Allah sannan bari in gaya ma bata tsaya nan ba gyaran jiki ita ce da tsohuwa budurwa sannan wanda takalma sannan ga kuma jakukuna da take siyarwa. Jakunkuna kace? Bara da Allah na samu abin da zan dinga sawa shanu ciyawa wallahi. Sai na dabbobi bane na mutane ne kaga matsala ta. Sannan banda kuma wannan da dai ma dai sauransu da ma da kuke gani can zan je gyaran gashi na. Gyaran gashi zan je wurin ta. Saboda ka san sai gashi na ya koma irin naka saboda kana da gashi na yake ba biya lalace. Haba dai. Kai don Allah can kalli gashin ka da Allah can. Gashin ka can kamar bushashiyar ciyawa don Allah can. Ai can zan je ni ma Allah wallahi ai sai an gyara min gashi na wallahi sai gashi na da irin na Amal Umar ba ya wallahi da kalle jaruma Amal Umar ba.